Assalamu alaikum. Kamar yadda na alƙawari zan yi bidiyo akan yadda ake mining na phase 2 na sales.io. Gaskiya tun da suka canza interface na mining na suke ba mutane wahala akan na phase 1. So amma bai da wani wahala insha Allah. Inda kana yin irin su Hamstad ma zai baka sauki wajen yi. So abu na farko da zaka fara dubawa idan dashboard naka ya buɗu haka shine za ku kalli gashi nan ga nan sunanka a sama ga airdrop a wancan site din. Sannan kuma za ku kalli ga nan crypto balance a nan gun gashi nan crypto balance. Sannan kuma za ku kalli ga nan mining per hour a nan gun gashi nan mining per hour. Sannan kuma ga nan power a nan gun gashi nan. Sannan kuma wannan ga nan total amount na coin na wanda na saka a gun gashi nan a nan gun. So abun da za ku lura a ciki shine wayannan abubuwa guda uku ko hudu da na nuna muku. Na farko crypto balance, na biyu power, na uku shine mining per hour. So wannan crypto balance din shine abun da kake samu da mining hash power naka na 6 point naka da muka yi a wancan level 1 wato phase kenan da aka yi na mining din shine wannan amount din da ka samu. Kun gani a wancan amount na samu guda miliyan 5 da wani abu. To shine zai zama power na mining nawa na yanzu. Idan kun lura yanzu duk ina samu wannan bitcoin din guda 8.5 per hour. So dalilin da yasa nake samu saboda wannan power nawa na 6p yana da yawa. Shi yasa nake samun shi saboda wannan power nawa na 6p din yana da yawa wannan. So shi yasa nake samun wannan 8.5 din per hour. So kai ma zaka iya zuwa ka dinga samun wannan 8 ko above haka per hour daɗi. Inda zaka dinga samu kuma shine shi wannan amfanin wannan shirgin da kuke kallo wannan coins ko foin masu yawan nan zaka zo ka nan gun ne kan mining gashi nan mining nan gun. So zaka zo kan mining, in ka taba kan mining za ku kalli ga nan power nawa a nan gun, ga nan power nawa a nan gun. Sannan kuma ga nan machine din da yake min mining din. Sannan kuma ga nan mining per hour. Wannan shine abun da nake samu a duk awa. So ga nan total crypto balance nawa da na samu. Sannan kuma ga nan wannan coins da suke taruwa. So su amfanin wannan coins din shi ana zuwa a dinga siyan package ne na power na mining. Zaka iya zuwa ka siyan mining a garage for example ga nan wannan. So idan ka zo zaka siye shi za ku kalli za su baka kyautan 6p guda 5,000 zai karu akan wancan balance din nakan. Sannan kuma za su baka mining power gashi nan za su baka 0.0085 per hour. Sannan kuma upgrade din shi shine wannan coin din da ka samu na ka je kai exchanging din wancan crypto balance nakan shine zaka samu wannan. Za mu zo gun. So shine zaka biya wannan upgrade din. Bari na upgrade yanzu. Kun ga na upgrade yanzu successfully. So 6p na zai karu sannan mining power na zai karu. So sannan ga sunan da yawa ga nan mining, ga nan power, ga nan business, ga nan special. Duk zaka zo ka dinga upgrade nasu ne da wannan abun da ka tara din. So inda zaka samu yawan wannan abun kuma shine daga mining power ka na sama. Wannan mining power daga shi zaka samu duk crypto balance da kai mining zaka zo ka kan combat nan ga nan combat a nan gu. So zaka zo ka danna kan combat haka. Idan ka danna kan combat so ga nan ratio na combating na crypto to wannan balance din. Zaka iya combating nashi kuma ga nan current rate duk guda daya na crypto balance yana da 63 points wanda zaka je ka dinga siyayya da shi. So abun da zaka yi shine zaka zo ka kan shi in ka na tara da yawa kenan. Yanzu for example na tara guda 80. So idan na zo nan gun na saka 80 kun ga zan samu 5.5 zan samu 5 million plus da miliyan 1.180. To wannan conversion rate din yana canjawa depending daga current price na bitcoin. Yana aiki ne da current price na bitcoin. Duk current price na bitcoin shine daidai da adadin abun da zaka samu na crypto balance da kake da shi. To idan kai converting nashi bari na yi converting nashi ku gani. Kun ga duk current price nashi yanzu gashi nan a nan gun. Duk guda ɗaya yana da daidai 64,000. So zan danna na yi confirm nashi haka.
kun ga na yi successfully. Bari in koma kan balance na kan work na ku gani. So kun ga yanzu ya koma 16 million daga 11 million. Sannan kuma nan gun ga nan balance wannan shine amount na level, ina level 7, so ka kai 10 million ne shine zaka je level 7. To haka ake yin mining nashi. Idan ka yi converting, idan ka zo ka tara wannan abu sai ka zo kan mining, sai ka zo ka siya mining power da shi, ka ta siyan mining power da shi. Wannan coins din bai da wani amfani, siyan mining power da shi zaka dinga samun sespin ka zai karu, mining power zai karu. In mining power ya karu shine zaka zo ka samu wannan crypto balancing. Shi kuma wannan crypto balancing zaka zo ka nan gun, zaka zo ka wajen converting din nan. Idan ka zo wajen converting nan gun sai kai converting nashi ya dawo wannan coin din. Idan ka samu wannan coin din mai yawa sai ka dawo kan mining, sai ka zo kuma ka ta siyayya da shi a nan gun, ka ta siyan injin da zai dinga tara ma wancan coin din da yawa. To haka mining nasa yake. Sannan kuma in kun lura nan gun akwai tax, wannan tax a nan gun. So zaka zo ka kan tax haka, akwai tax missions da zaka cicci ga sunan da yawa. Zaka cicci ka samu tarin wancan point din. Sannan kuma ga nan squat a nan, ga nan squat. So zaka zo kan squat haka. In ka zo kan squat za ka kalli na referrals naka kenan. Ga nan wayanda na inviting, sannan nan ma ina samun reward a kansu. Zaka zo ka dinga claiming bayan time to time haka. So shine yanda mining din yake, ba wani wahala. A gurguje dai kawai nan gun crypto balance da shi zaka je ka canja ka samu wayannan tarin point din. In ka samu wannan tarin point din, idan ka samu tarin wannan point din zaka zo kan mining power, sai ka zo ka dinga siyan abubuwa ga sunan kala kala. Zaka dinga siya kana upgrading, kana samun XP, wanda XP shine asalin coin nasu wanda za su yi airdrop, token nasu da za su yi airdrop da shi. So haka abun yake. Kun ga yanzu in zan siya wannan, kun ga yanzu zan samu XP guda 5,000. Sannan mining power na zai karu da 0.0090. So haka mining din yake, bai da wani wahala. Gashi na special duka zaka zo ka dinga upgrading nasu kowanne gashi nan. Zaka ta upgrading da wancan bankon abubuwan da ka tara din. So haka mining din yake, ba wani wahala. Allah ba mu sa'a.